idan mutum ya shiga wannan website din wato studyinsaudi.moe.gov.sa pejin da zai fara gani za ka iya ganin shi da larabci. Kaji inda kuma gizon ke saƙa, wanda wasu suna yawan complain akan cewa ko ba su jin larabci, wanda duk da yake dai nakan ce yadda bare muka taso muna zuwa islamiyya, makarantar allo ne da sauransu, akalla dai ya kamata dan dai ko da ba mu iya maidawa dai za dai mu dan iya dan ji haka, kamar mun je liman na hudu ba da za mu iya ɗiban kamar 50% abin da yake faɗa da larabci. So larabci tun ba ga musulmi ba gaskiya yana da muhimmanci sosai. Idan kai kana ganin yanzu ko ka tsufa, to ya kamata mu canza ga 'ya'yanmu, mu tabbatar sun ji larabci yadda ya kamata. Yawancin website din koda na jami'o'in da farko zaka gunsu da larabci ne, amma yawanci kuma zaka iya canza language din daga larabci zuwa turanci. At the upper left hand corner zaka ga za su sa al'arabiya, to in kai clicking wajen zaka ga languages ga su nan, zaka ga turanci ne da sauransu duka. To sai mutum ya canza wannan language din zuwa turanci, dan daga nan abin zai canza duka ya koma da turanci. To idan mutum ya canza ya koma zuwa ga turancin nan, akwai kuma abubuwa guda biyu. Akwai options apply to study now da kuma go to know the portal, get to know the portal. So get to know the portal wani video ne haka da suke kamar introducing shi portal din da kuma yadda mutum zai yi da larabci ne kuma, amma shi ma to wani zai ce to da yadda zan iya in translating audio ko video shi ma to shi ma akwai Google translate.google.com, da yawanci mutum zai iya zuwa ya typing text ne ko kaza ko paragraph ko passage, ya zaɓi language da yake so ya canza, wanda har da Hausa a ciki. To nan ma in mutum ya je translate.google.com, a ƙasa akwai alamu na mic, mutum yana dannawa to zai iya zuwa kuma ya danna wannan bidiyon yana bayani, shi kuma wannan translate.google.com yana ɗiban bayani da yake yana fassara ma duk kana kallo. Kawai kamar yadda ne faɗa dai bayani ne akan portal ɗin da kuma yadda mutum zai applying da haka dai da sauransu. To wannan sai kuma mutum sai ya clicking on apply now, saboda daga nan ne mutum zai fara. So in ka danna apply now, daga nan zai kai ka shafin da kuma inda za ka je ka saka details ɗinka, wato ka sa ko ID ɗinka idan mutum na zaune a nan tunda da ikaman shi da sauransu. In kuma mutum ba a nan yake ba, akwai other. In kai selecting other za ka sa email address ɗinka. So in ka sa email sai ka tabbatar email address ɗinka is correct, saboda za su turo ma da email. So mutum ya sa email address ɗin shi, ya sa date of birth ɗin shi da komi, daga nan sai ya ci gaba. To daga nan za su tura mai da message ta email ɗin, wanda zai je inda zai canza password, ya dawo password din kuma da ka'idan canza shi password din alphanumeric da kuma capital letter. So mutum sai ya harhada, ba wai kawai mutum zai sa ko sunan shi bane ko date of birth, dole ya sa password din da zai tuna. To in mutum yayi wannan, shi ma wani lokaci zai je wani page wajen sa password din, to shi kuma da larabci ne, kuma babu option for changing the language a shi wannan wajen sa mutum ya sa ID din shi ne email din, sai kuma password din da mutum ya creating. To a gaskiya a nan babu option for changing that page to English. To amma mutum zai iya canza shi ma zuwa English. Ta yaya? Zai iya zuwa ta Google Translate extension at the on the right hand side na browser ɗinka, tun ba idan kana using Chrome, in kana using Google Chrome. So on the right hand side na browser ɗinka zaka ga wani dan icon a can gefe haka, kana sunan shi Google Translate, kana dannawa zai ce ma translate this page. So in ya ce ma translate this page, sai ka danna yes. So da kasa zai canza ma komi zuwa turanci. So daga nan sai ka sa password din da username, sai kuma kai typing wani wasu characters da zai fito haka domin su tabbatar ba robot bane. So kana wannan, daga nan zai shigar da mutum ciki, wanda zai nuna master access management. A lokacin wasu ba zai nuna musu su ci gaba da application ba, mutum me zai kila sai ya dan jira bayan wani lokaci, sannan dan daga nan ne kuma zai dawo, zai iya fara kuma application din wajen my request. In ya duba wajen my request, dan daga nan zai iya fara ciccikewa. Akwai stages ne wajejen guda 9
abubuwan mutum da zai ciccike. Akwai user conditions, akwai application details, akwai contact details, da qualification details, da previous grants, duka dai da dai sauransu, ga sunan da upload documents da kuma preview and confirm duka. So a wajen ciccike waɗannan a fejin farko za ka ga cewa akwai details na passport details da mutum zai sa, wanda tunda na shiga duk waɗannan da na zo wajen passport details din banga sun sa asterisk ba. Wanda suka sa asterisk wato dole mutum sai ya providing wannan information din. To amma wajen passport ba su sa asterisk ba, meaning kila mutum zai iya shallikewa ba dole sai yana da passport ba. Amma dai ban san kila can gaba ba ko za su yi making shi mandatory a can karshe. Amma dai a pejin farko dai ban ga sun sa passport mandatory ba, amma mutum dai in yana da shi duk zai iya sawa. Sannan kuma wajen sakawa tun ba yin passport ba da sauransu, preferably kamar yadda ne bayani a baya, preferably mutum ya using 3 names a maimakon suna kwara 2 kacal. Saboda ni kaina da zan zo na samu wannan issue din, embassy suka ce dole sai kafin su bani visa dole sai ina da suna guda 2. A da suna na guda 2 ne nima nake amfani da, amma da zan zo dole na ƙara ya koma guda 3. So wannan yana da muhimmanci, ban san yanzu ko sukan turje akan haka ba. Amma dai amfani in za ku gama wajen application din sunan tunda sai su sa suna 4-5, za ma ku ga sun sa wajen suna guda 4 ne, sunanka, babanka, kakanka da kuma family name. Of course kuma nan dole kuma mutum ya dai san bambancin, ya san menene surname ko kuma family name, ba kamar yadda muke ɗauka ba kawai wato family name kawai sunan babanka. A family name wato sunan da kuke sharing, kuke musharaka ne da kai da babanka. Wato babanka yana using baban shi ne, yana using kakan shi ne, to shine family name ɗinku ko kuma shine surname ɗinku. Wannan na yi bayani mai dogon ɗan kaɗan haka akan what's in a surname, averting a looming identity crisis, a ɗaya daga cikin videos ɗin da na yi na Dr. Lukman's perspective, wanda bidiyon shi ma yana nan a wannan page ina da kuma YouTube channel ina, idan mutum na so ya ga bayanin yadda mutum zai tsara sunan shi. Wanda wani zai ga menene a cikin kawai a sa suna na ko sunan babana ko kaza. Wannan yana da matsala sosai, wani lokaci yakan kawo matsaloli, tun ba idan mutum yana amfani da suna guda 3 ba. Mai suna guda 3 sai ya ga a'a ai surname din shi sunan baban shi, a'a surname ɗinka sunan kakan ne, in dai guda 3 ne. In kuma dama sunanka guda 2 kake amfani da kai da babanka, to surname ɗinka shine sunan babanka. Amma idan guda 3 ne to surname ɗinka shine sunan kakanka. Wannan aka samu matsala tun daga passport. Masu cikewa wajen passport din sai su sa mutum, so idan yana using suna 3 sai su sa mutum sunan baban, ko kuma a banki ko kuma a wasu abubuwa, wanda wannan yana kawo matsala yanzu wajen yin NIN duka. So dole mutum ya san yadda zai rubuta idan suna 3 yake amfani da menene surname din shi. Idan sunan garinku kake amfani a guda 3, a ce Salihu Lukman Zaria, to sanin ɗinka shine Zaria, garin da kasa ɗin shine Zaria, ba kuma ka zo ka dawo da shi tsakiya ba. So sanin ɗin shine na ƙarshe. To wannan da ya ɗan takaitaccen bayani kenan akan surname da kuma arrangement na dai sunaye, saboda yana da muhimmanci sosai. So anan dai mutum duk zai selecting external scholarship dai da sauransu, dan daga baya mutum ya je kuma ya uploading documents din shi da sauransu. Wani lokaci mutum zai iya dan samun tsaiko ko wani matsala, wanda is natural saboda kun ga mutane da yawa ne suke accessing website din, so za a iya samun traffic da sauransu. So ba dole in ka tashi a lokacin kila ka iya kammalawa ba, ka bi a hankali ka yi uploading komi daki yadda ya kamata, har daga ƙarshe mutum kuma ya yi submitting. Kuma yadda na faɗa, kuma in mutum ya submitting daga baya zai iya dinga duba status din, saboda zai dinga canzawa, su dinga reviewing ne da sauransu da duka.